Stop now. Don't do them shit. ka gyara shi ka so ka sa shi kawai a haka ya ka lafiya na sama shi kaga dala kudin aiki masu aiki zai ga babbacin ka ma sai ka ce ma ka ji ka fasa ɗaya can ko bisa Hello? No? Mana jin ka gaskiya. Da wannan fa shi ne za a ce wai accidental ka gani shi ne accidental menene wani yare ne You are good to go. babba dan agundi
irin kwamanta na mutane iri-iri a nan. Yeah. Wani ce wani ake hannu ba fito da shi wani ce an fito da shi a saba banka da wani. Mutane sun fito sai yin postin kada ya zama Ok, bafa ne da jama'a su. Alhaji, bari mu Alhaji. Wa? Dole man zuwa. Just walk. Then walk with you. This is Bapa Babada Gurbi bringing his people in his palace ahead of escorting them out from the palace. Bapa ne zai escorting ne shi. Me shi ana shi a bangare ke. Babu ba da wani shugaban karota. Shi yana bangaren sarki ma. So they block the road. They don't allow area to be escorted? Huh? Yeah. Should they see the capture? Now see the capture. See there's a capture. See, they don't release tear gas outside. They've got smoke outside. They don't go outside. No, we sit inside the apartment. Nobody is allowed inside. Some people even live in 99%. They can see shoot tear gas. You can see tear gas now. Can you see? Police have started firing tear gas. You will see come up now. No worry, not a but when you bring these people in, to interrupt the process of taking them out from the palace. Is that? Where the action? How much do you charge? Okay. That one is coming. Jump on. Ni ma fa daukan nan nake kama daukan kake a ga suna fitowa muna tunanin sun tafi What do you want to carry? Hello? Madam? Yes. What is going on is the situation is very loud. The police commissioner and according to what I know, out of the palace now. Yes, please come. Yeah, the station is coming. All right. They are coming to us. Are they coming to you? Tell them they can't be coming to us, guys, because this place is not good for us to call this. I can't do this. Okay. They should wait after everything. All right. Talk to them. I'm somebody come. That's what I'm saying. Hello, madam.
za ka tambaye ni Allah bai yi mana nan da kai Kaduna za su kai shi shine I said the first emir will never be in Kano dole ne sai kasa mutane suna following din mu ba da wasa ba Allah ya san ina da shi saboda tsaro kai da bara ko ba bali kana ne ke ba da Allah ne abin da ke kawo ne I should call him on his phone number. Yeah, on this number. No. Change. Put down. Change. to ga wasu nan babban ne dai They are calling you. See, leave that thing and pack your sweater. Take. Hold on, I'm coming. Yeah. No, they are about to take him out, and you can see now, from what I'm seeing, the picture is some folks have been invited to. Yeah. Yes. Don kuwa yake fitowa ne? Mu je? Zo mu je wani da dama ta samu da za mu shiga? Shi ne. Kawai ba? Shamsu. Ina da sarkin da ka fito ya zai fito da shi. Ko mu gane ba. Zaki mu ana cewa an ga bidiyon ka an ganna a ciki. Aba. Allah. Ya? Ka sa wayan ka. Ani live nake ne. Na cire shi da wani. Ya? Mene ne? Na cire. Yanzu ni ne ma ni manta ne ma. Na cire ID card dina, me faru? Kan mu shiga da aika. Da ID card? Ka ku cire ku kashe wayoyinku. A dauka da aika. Wani fito da sarkin ne? Dan tun shi ne mu tabbata mu da insha Da Allah ku yi hakuri ku je daga waje da Allah. Thank you. No problem. Ya aka yi Wanka. ya gaji a je ka cikin. Kaga gwara fa kan mu shirin mu tsaya anan. Ya? Mu koma gefe ya fi sauki. Ni ma ban yarda da wannan mu shigo wannan ayarin ba. Yawa. Ya aiki, lafiya kalau. Ya? Where's my ID card? Ba za mu bari ba insha Allah. Gaskiya ne, ba za mu bari ba.
You are right. You are right. You are right. Hira da ba wannan da zai tsaya nan ku tsaya nan Shamsu mu tsaya nan let's be here ka gane mu tsaya nan mu je waje sai ku dawo to kai hakuri ku je daga can an gama tukunna kai sai ka zo don't worry sai dai a ce wasu tsohon matasa ko bisa jagorancin shugaban karota. Yes, that is the caption. Na mutumin na haka ne. Haka, har yanzu bai warke ba? Yanzu bai warke ba. boss. Akwai jikin nasa ya samu daɗi. Trying to keep safe because we're not sure what is happening. Press people are here, so we're just trying to stay safe as well as watch to see what this is. Exactly, I think that's what it's here. Abang. wala ba mu sani ba sai da ya ga jami'an tsaron gaba ɗaya sun shiga ciki sannan izo yi shige da su mun sani ne mun sani ba haka ya ga dama yake amma yanzu ai zai fito itar da su in ya zo fitar da su in za ku yi masa adalci yanzu shi yanzu za ku yi masa adalci sifin sai ku bari sai ya fito ya gani inda yana ciki yau sai ya fito ya gani tukunna in bai dau action ba sai ku yi abin da mama kalli wannan al'amari da tukunna Assalamu alaikum Mustafa. Ina aiki. duka live suke Allah ya sauke okay express ne da freedom express ne da freedom
ka san na zamani ne yanzu ba ma balansin. Me kake neman tonan asiri? Na zamani ne ba ma balansin. Kai malam kake neman tonan asiri haka. Ba zan faɗa ba. To ya, ba dai ba kake faɗa ba. Na'am. Ba ko kake faɗa ba. Yawa. Ya fara kake. Ah. To, ba tarwar Allah kake zo kai ba? Shi ma sifin na gan shi yana kallo live na san yana bibiyar abin da muke shi ma ya sani. It's a situation reporter ba wani abu ne. Na fara da zinki waye. Allah yanke waye. Za ta kashe mai wasa. Ko za ka irin wannan abin ai ba a san ka da na Facebook. Ne mana? Na kallon focus ba. La ilaha illallah. Ki gaba ɗaya kai. Sun fasa mai kai fa. Hawa. Wallahi sun fasa. Ku dake mota daga na fa. Mota na fa ta gaba. Motar na fa gidas. Ne ta sama. Kuma ku tashi daga nan gurin sai kun ja kan ku tashi daga nan gurin ba ku jin magana. Shine. Allah mutanen mu kuna da matsala wallahi. Kenan addu'a. Allah shi kenan addu'a. Oga? Oga aiki. Suna fitowa ne yanzu. Remove your ID card. Some resistance or some carrossel and all of the same. Kai, a daina shiga. Ina gidan sarki kalli Facebook kawai live na saka ba. Gaisuwa. Will declare what's in the happening, Eastern Cartel, the government announcement.
issue of food, nobody is eating. This how gaskiya Ya kai ba? a kan mutanen nake shakka Cikin ɗan soke ta. A ta aliyu. wani mai biyu mun nan ko ba shi wani wani Yusuf. wani ita ce ina sa shi ma ya gani da na da shekara da wani da kamar yawa ai ba sa ja akwai wani da lokacin ma hanyar sai an wuce kuma ba ya cike yi zuwa ga shi ikon Allah kuma sai kuma ya cikin wani da shi
gaskiya ni dai ba ka man adalci ba ka man adalci ba wallahi na rantsi da girman zatin Allah duk wanda ya kira ni a program ɗin ka ya gani za ka min haka na ga dama shiga gidan ba a yi yin wannan abin da shi ma ko ba yadda zai dole ta zai masa kuma abin da ya sa aka yi abin a haka saboda shi kawai me yake faruwa sunansa kenan to Allah ya so ba wai na kai inda ta ai ba nan kawai zaka zo kana dauka ba cin ciki zaka shiga inda ake abin to dan me zaka zo ka daunan ka ba da rank baka bayar ka daunan ba balance situation report kenan ni na da wai hana shi na cikin waye ya hana shi waye ya hana shi su suke blog din shi ba aiki suka zo suke na inda ka san ya kaushe sallah ba to ka hakka da za ta da ya san cikin da shi ba na bane an zo raka abin da ake gudu shi wani ya da ya talauci yanzu ne wannan abin zai hada wani bala'i wani yana zuwa bai san na hudu sai sauka ba dan ma ba kowa ne ke Instagram Yaro karota. Abba kuna harka kuma manyan yan iska. Kaka